farko dai sunana Sharfaddin Tijjani Rabiu, kuma ana kirana da Sharfa Kantin Kwari, mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar kan kafafen yada labarai na Hausa. To abubuwa da nake kallo akan siyasar Najeriya, wanda a hakikanin gaskiya akwai abubuwa da yawa da aka samu canji, akwai kuma bayan an samu canjin an kuma samu koma baya. Wani lokacin in ka duba tsarin da ake ciki na mulkin Najeriya da ake ciki, za ka ce mulkin farar hula shine na dimokuraɗiyya. Mutane sun fi samun 'yanci da in suna da damuwa su iya fitowa su faɗa, saɓanin gwamnatin soja. A gwamnatin soja duk abin da aka yanka ma haka za ka karɓa, ko da zaƙi ko da tsami ko da ɗaci, baka isa ka fito ka gaya wa duniya ba ka so ba. Amma a mulkin farar hula, wannan mulki da muke ciki na dimokuraɗiyya, ya baka dama kana da 'yanci duk abin da kaga gwamnati ta gaza ka fito ka zo ka ƙalubalance ta. Wannan shi kansa 'yanci ne mai zaman kansa, kuma dama ce da za ta taimaki al'umma, wanda ta ƙara baka dama idan shugaba bai ma ba akwai adadin lokacinsa da za ka iya canja shi. Kaga wani abu ne wanda damar tana wajen al'umma na ƙasa, sai dai kawai yadda za su yi amfani da ita, la'alla su yi amfani da ita yadda ya dace, la'alla kuma su yi amfani da ita su saki damarsu. Amma mulkin nan na dimokuraɗiyya yana hannun talaka. Yau lokacin zaɓe in yayi, gwamnati talaka suna da ikon su canja saboda ana azabtar da su. Amma saɓanin mulkin soja sai dai ka zuba ido, in addu'a ce ku shiga ɗaki kai. Amma ba wani talaka da yake da iko ya fito ya ce gashi ko ranar da zai yi zaɓe ya canja wannan. Kaga akwai canji, akwai dama. Yawwa. To ba za ka ce ba a samu ba ko an samu. In ka ɗauko lokaci an yi jam'iyyar PDP a baya, mutane suka ga basu gamsu da kamun ludayinta ba, sai aka zo aka dunkule, aka zo aka mara wa APC baya. Ita kuma tata da ta zo da wannan salon, wanda da ni da kai da masu saurare na, mutane sun san halin da wannan APC ta jefa al'umma. Duk mai hankali da tunani ba yadda za a yi ya kuma yadda ya koma wannan layin, saboda mutane, magana ta gaskiya a yanzu, wasu suna iya cewa ma mulkin dimokuraɗiyya ba shi da amfani. Ba amfani ne ba shi da shi ba, mutanen ne ya dace a zo a yi aiki yadda za a zo a canja gwamnati, domin dama a hannunsu take. Yau in ka duba, abinci yawa talaka wahala, tsaro babu, asibiti babu, kuma duk a wannan mulkin na dimokuraɗiyya na wannan lokacin. Saɓanin lokacin da PDP take mulki, hakikanin gaskiya lokacin su mai girma Atiku Abubakar da suka yi mulki, abubuwa sun yi kyau. Amma a lokacin mutane da yake sun ƙoshi, tunani suke yi kawai ya za a yi Najeriya ta ci gaba. Sai aka raina abin da su mai girma Atiku Abubakar suka yi, sai aka zo aka canja jam'iyya. To daga shiga wannan jam'iyyar shine ƙasar ta faɗa wannan cikin yanayin da ake ciki. Kuma sanin kanka ne, a yanzu mutane suna cikin wani abubuwa da damuwa, saboda sun jefa mutane cikin damuwa, wanda duk gwamnati da aka zaɓa mai hankali babu abin da tafi dacewa ta mai da hankali. Rayukan al'umma, dukiyoyinsu, lafiyarsu, da kare dukiyoyi da komai da komai. Amma ta kai yanzu ana ji ana gani ana kashe al'umma, ba abin da ya damu gwamnati. Amma abin da zai baka mamaki a yanzu, yau idan wani ya shiga kafafen yada labarai ko na TV ko wani abu ya taɓa mutuntakar shugaban ƙasa da awa 24 za a ɗauko shi. Amma kuma ga shi nan masu kashe rayukan al'umma suna nan a cikin ƙasar, gwamnati ba ta iya ɗaukan mataki ba. Kaga sun fi damuwa da kansu. Shi yasa kaga an dunkule, an zo an yi wata haɗaka ta ADC
wannan haɗaka ita ce da ake buƙatar mutane su zo a haɗe gaba ɗaya a yi tsari wanda za a fitar da mutane daga cikin wannan yanayin. Yau in ka duba duk ɗan Najeriya bashin da gwamnati take ciyo masa bai fi bashin tiriliyan 30 da wani abu gwamnati ta ci ba, amma yanzu ana magana ana bin Najeriya bashin wajen tiriliyan 140 da wani abu. Kwanan nan an ƙara sahalewa a ciyo bashin tiriliyan a wajen dala biliyan 20 da wani abu. In ka duba me aka yi da bashin farko da aka karɓo, me aka yi da na biyu, me aka yi da na uku, babu. Ko a gidanka ne aka ce ka je ka ciyo bashi, na farko abincin gidanka za a ga ya canja, za a ga ka ɗan yi fenti, 'ya'yanka za su samu walwala su je makaranta. To an ga 'ya'yanka ba su je makaranta ba, ba kai fenti a gidanka ba, ba ka gyara ƙofarka ba, abincinka bai gyaru ba, to ina ka kai bashin? Kaga bashin ba shi da wani amfani. To halin da ake ciki kenan yanzu a Najeriya, wanda ta kai duk ɗan Najeriya ko yau aka haife ka in za a raba wa kowa bashin da ake bi, ba wanda ba zai ba da ƙasa da miliyan 1 ba, duk ɗan Najeriya. To kaga daɗin dimokuraɗiyya a yanzu mutane za su zo su haɗu, amma fara haɗuwa, wanda daga fara haɗuwar gwamnati har ta fara gigi cewa muna zargin har an ce ma za a rage kuɗin mai, za a yi kaza, za a yi kaza, yadda za su rage kuɗin abinci. To wannan dimokuraɗiyyar ita ce take taimakawa ta zaburar da shugaba ya tabbatar cewa in ma ya gallaza muku akwai ranar ƙin dallanci. Yanzu wannan haɗakar da aka yi ita ce haɗakar da za ta zo ta taka wa gwamnati birki. Kuma in mutane suka dunkule aka yi abin da aka yi, wannan gwamnatin ta tafi lokacin zaɓe ya yi. Su kuma wanda suka hau za a yi ƙoƙari a yi aikin da ya kamata, saboda kar irin abin da ya shafi na baya ya same su. Su ma in ba a yi daidai ba mutane za su iya canjawa, wanda ba ma fatan haka. Shi ne babban daɗin dimokuraɗiyya. In mulkin soja ne baka isa ka fito ka zo ka ce za ka canja da hannunka ba, sai dai ka jira ko wani abu ya faru a ƙasa ko, amma talaka ba shi da iko. Amma yanzu talaka wannan ƙuri'ar taka da kake rainawa ita ce makaminka. Wa iyazu billahi a zaben baya mun samu ana siyan mutane su ba da taliya wai aje a yi zaɓi, saboda rashin sanin ciwon kai da kuma rashin sanin damar da Allah ya baka. Dama Allah ya baka ta lokacin da zaka zo ka canja shugabanni. An baka taliya ka zo ka zaɓi shugaban da ya azabtar da kai. Wannan taliya ko da sili ɗaya kake cin ta zuwa yanzu ta ƙare. Ka zo ka cutar da maƙotanka, ka cutar da 'ya'yanka, ka cutar da 'yan uwanka, ka cutar da garinka, ka cutar da ƙasar gaba ɗaya. Domin ƙuri'arka an je an baka taliyar da gaba ɗaya bai fi awa ɗaya an cinye ta ba, amma ka sa mutanenka a cikin wahala. Ina amfani da wannan dama ma in gaya wa mutanen Najeriya cewa idan lokaci ya yi, in har gwamnati ta ɗauko kayan kuɗi ko wani abu ta baka, ko mutanen gwamnati suka ɗauko suka baka don ka je ka zaɓe su, ka karɓa, hakkinka ne. Sun wahalar da kai shekara 4. In ka karɓa, ka je ka zaɓi abin da ya cancanta. Shine magana ta gaskiya, shine za a koya musu hankali. Domin muna zargi gwamnati mai ci ta yi amfani da wannan damar ta kawo talauci mai ƙarfi a cikin al'umma, saboda in lokacin zaɓe ya yi ta yi amfani da wannan talaucin ta zo ta samu ta ci zaɓe. To don haka mutane su waye, su farka, sannan kuma ku kada su. Domin yanzu magana ake ta buhun shinkafa ya kai 80,000 da wani abu, wanda farkon dimokuraɗiyya lokacin su mai girma Atiku Abubakar, idan ka ɗau naira 10,000 za ka je kanti, za ka sai katan ɗin taliya, za ka sai katan ɗin makaroni, za ka sai galan ɗin manja, za ka sai na man ƙuli, za ka sai gwangwanin madara har da milo, har siga. Ina mai tabbatar ma har ɗan biredin da za ka shiga da shi gida za ka tafi. Amma yanzu wannan lissafin da nema 200,000 ba za ta yi ma ba. Kaga wannan abin dubawa ne. Kuma jam'iyyar ku ta PDP ko ita ma ta APC da ake ciki, tun da kun yi alƙawari kuma idan kuka sai wa ku gaba ɗaya da harkokin nan da ake ciki. To mu ai ba duk da ita PDP
a wani gurgun abin da muka samu ita pdp muna zargin gwamnati saboda ta san ba ta yi wa al'umma komai ba, ta zo ta sa 'yan koranta a ciki, ta yi amfani da ƙarfin mulki da kwaɗayin na cikinmu na jam'iyyar pdp, ta zo suna aiki tare. Shi ya sa shi ne musabbabin fitar da jam'iyyar adc, shi ya sa aka fita. Domin in ka zauna zargin da muke apc da pdp yanzu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko suka pdp ba za ka ji suna sukar apc ba, apc ba za ka ji suna sukar pdp ba, wanda suke suka adc. To kaga yanzu adc ita ce babbar jam'iyyar adawa, kuma in ka duba lokacin su mai girma Atiku Abubakar an janye tallafin, sai lokacinsu sun yi amfani da janye tallafin mai, talaka ma bai sani ba, bai ma san an yi ba, saboda an kawo abubuwa wanda za su ɗauke wa mutane ba za su san wahalar ba. Amma shi Tinubu da ya zo ya fara maganarsa ta farko sai da ya jefa 'yan Najeriya sama da miliyan 60 cikin masifa. Da ya ce ya janye man fetur washe gari mai sai da yana 200 sai da ya koma 500, daga 500 ya koma 600, yanzu magana ake 900 da wani abu. Mai gari ya waya. Kuma yanzu a lokacin an ce an yi alkawari za a siyo motoci 3,000 a raba a ƙasar saboda a samu a rage raɗaɗin janye tallafin mai. Har yanzu mota ɗaya ni dai ban ganta tana yawo ba. An ce za a gyara matatunmu guda 4 da muke da su, har yanzu ba matata ɗaya da aka gyara, wanda abun kunya ne. Lokacin da aka fara yakin Isra'ila da Iran, ana farawa sai da mai ya tashi. Da matatunmu suna aiki ba za mu damu ba, muna tace manmu, amma ba manmu muke sha ba. Kaga wannan wace irin gwamnati ce da kawai muke kallon kawai ta zo ta yi wa mutane ƙarerai kuma za ta tafi akan ƙarya, kawai hakki ne na jama'a a fito a zo a dunkule. Wanda ba yaban kai ba, zan iya yaba wa su mai girma Atiku Abubakar, saboda a wannan lokacin duk wanda suka yi da'irar lalle su zo su haɗa kai a ƙwaci al'umma daga hannun gwamnati, magana ta gaskiya ba ƙaramin aiki suka yi ba. Saboda wasu in suka yi tsorata su ake da EFCC, wasu tsoro suke ji, wasu kuma kwaɗayi ne. A wannan lokacin duk wanda ka ga yana adawa da gwamnati sai jajirtacce, wanda ba na tunanin yanzu a Afirka akwai babban ɗan hamayya da yake iya takawa gwamnati birki irin mai girma Atiku Abubakar. Babu. Kuma alhamdulillah ya samu kwamandoji manya. Ka duba gefensa koyaushe za ka ga tsohon gwamna ma Nasiru yan Rufa'i, gefensa akwai Abubakar Malami, ga su Peter Obi, ga su Ameci. Dukkaninsu ba su yarda da tsarin da ake ba, kuma wannan abin zai ƙara wa al'umma ƙarfin gwiwa, kuma zai ƙara taimakon al'umma. Saboda duk gwamnatin da ta zauna ba adawa to za ta yi wa talaka abin da take ga dama. Amma daga fara wannan haɗakar an fara cewa za a rage man fetur, an fara cewa za a rage kaza, an fara cewa za a yi a rage kayan abinci su sauko. Kaga suna sane suka jefa mutane cikin masifa. Don haka wannan tsarin da muke kallo shine tsarin da duk talakan Najeriya ya dace a runguma, a zo a haɗa kai a yi. Shi ma tsarin ya yadda cewa talaka ne suka haɗu suka yi shi, kuma talakan su gaya masa shi ma in ya sauka daga layi za su haɗu su canja shi, domin canji yana hannun talaka. Idan kai abin da ya dace za ka zo ka canja gwamnati da hannunka, domin ƙuri'a tana hannunka. Amma in kuka zauna da kwaɗayi, yau wannan gwamnatin fa tana da buƙata a wajenmu. Akwai ragowar tenuwa, Tinubu yana da ragowar tenuwa, yake wannan tuƙin gangancin. Turan da ya gama ya zama ya ci zaɓe na biyu ba shi da buƙata, wallahi sai abin da ka gani. Ko ana cewa ko matasa, kuke jajiya da baya kuke bari da daga gaya suna tun harkokin nan, tun alƙular ta sanya tare, me za ka ce? To ai shi kowa akwai abin da zai iya, kuma har yanzu ba a ce wai wani matashi kai ya fito ya zo ya nemi wata dama ba. Ai kana da iko, wanda abin da zai baka mamaki akwai lokaci bai yi ba, akwai matasan da muke zargi suna amfani da sunan matasa don su ja hankalin matasa musamman a arewa, saboda siyo gwamnati aiki, zargin da muke siyo gwamnati aiki.
domin sun san musamman yankin arewa sun kullace su ba su yi musu komai ba, za su ɗau mataki a kansu. To ya za a yi su amfani da matasanmu wanda suke arewa su ziga su dinga su sai matashi sai matashi, kuma wayannan matasan ɗaukan nauyinsu ake, komai yi masa ake, kawai bukata ake su ziga matasa. Abin da muke bukata, ba yadda za a yi ka zo ka raina ubanka kuma ka ce za ka samu ci gaba. Dole sai mun yi biyayya. A yanzu ina cikin masu ba mai girma Atiku Abubakar shawara kan kafofin yada labarai na Hausa, matashi ne. A jikinsa matasan da suke cikin tim ɗinsa kusan su ne kaso 70 da wani abu, duk matasa ne, wanda kuma dama ya faɗa in yi gwamnati zai tafi da matasa. To tun yanzu matasa ne kusan suke kewaye da shi na harkokinsa na yau da gobe. Yau in ya samu dama a gwamnati, matasan nan za a janyo a bawa dama, su kuma a wannan damar da za su samu su za su nuna kansu, su za su yi abin da ya kamata, su za su yi tsari da za su zauna su nuna za su iya. Amma baka nuna za ka iya ba, ba yadda za a yi kawai yaro ya tashi ka zo ka bashi aikin bai iya ba tukunna ka dora shi ka bashi wani aiki, sai ka gwada shi daga ƙasa ya iya sannan ka ƙara promoting ɗinsa ya je sama, daga nan ya ƙara tafiya. Amma ba yadda za a yi kawai rana tsaka kai ba a baka ka gwada gwamna ba, wani ma ko ciyaman ɗin local government bai ba, kawai saboda rawar kai cewa shugaban ƙasa zai tafi, ƙasar ma bai ma sanya take ba, bai ma sanya take ba. To kaga me kenan, za su yi lissafi akwai kasashe na Afirka menene akwai kasar da fada take wacce ko matashin ya rike ko da la local government ba tafi ba, ƙasa ce a Afirka matashi ne yake jagorantar ta, za a dinga hada ta da Najeriya ko da la local government ɗaya ta Kano ba ta kai ba. To kaga wannan wani abu ne da abun dubawa ne. Najeriya kar kai lissafi da wannan. Abin da muke bukata shine mu fara haduwa mu yi aiki da za mu kori gwamnati, kuma mu tabbatar cewa gwamnati su tabbatar cewa da wanda za a zaɓa da wanda aka kayar ya tabbatar cewa talakawa za su haɗa kansu. Duk ran da kai kuskure ka sauka daga layi za ka yi. In ka ba da misali a Kano, ina duk yawanci zantuttuka na ina ba da ba gwamnan da za a yi ya zo ya tafi bai yi aiki ba, saboda muna da adawa mai ƙarfi a jihar Kano. Tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya yi shekara 8 ɗinsa da daidansa da kurakuransa. Kwankwasa ya yi 4 a baya yana da kurakurai, da Shekarau ya zo ya yi 8, talakawa suka canja abin da Shekarau ya kawo suka zaɓi Kwankwaso. Kwankwaso ya yi amfani da wannan damar ya gyara kurakuransa na baya. Ganduje ya zo ya yi 8, ya ga Kwankwaso ya yi gadoji ya yi kaza shi ma ya za a yi zo ya yi nasa. Ganduje yana da nasa matsalolin, yana da nasa kurakuran. Abba da ya zo bai hau kan wannan kurakuran ba, shi ma kokari yake nasa, saboda kai yi abin da Ganduje yi mutane suke jin haushinsa. To mutanen Kano suna iya haɗuwa su canja gwamnati da ƙarfinsu, duk ƙarfin kuɗinka duk ƙarfin mulkinka, mutanen Kano suna iya zuwa su haɗu su yi abu kaza. Wanda in ka duba a 23 Abba ba shi da gwamnati, amma mutane suka zo suka haɗu. Ganduje shi yake da gwamnatin tarayya, shi yake da gwamnatin jiha, mutanen gari suka zo suka kafa suka katse suka kasa suka tsare suka raka suka zaɓi gwamnati. To wannan tsarin muke so mu zo a yi a Najeriya, a kasa a tsare a raka. Ba wani mahaluki da uwa ta haifa da ya isa in kai zaɓe zai ce ka koma gida. Doka ta baka dama ka yi zaɓe kuma ka kara zaɓenka. Idan muka yi haka za mu kare ƙuri'unmu kuma za mu canja gwamnati cikin sauƙi. Su ma wanda za a kawo zai mu zama musu darasi in an zo a yi wa al'umma abin da ya kamata. Wannan shi kenan abubuwa za su yi kyau. Wannan kaga mutane suna da 'yanci su canja su dawo da gwamnati wacce ba ta yi musu ba daidai su dawo da ita. Me za ka ke dangane da cewa gwamnan Kano yana cewa shi har ya samu kashi 81 cikin 100 na abubuwan da yi wa mutane alkawari? Me za ka ce? Ka san hakikanin gaskiya ban shiga gwamnatin Abba ba na cikinta, amma akwai abubuwa da yawa wanda zan ga yana kokari magana ta gaskiya, saboda duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba akwai abubuwa da zan ce yana kan daidai, shine magana ta gaskiya.
kuma ɗan adam ne shi, akwai inda ya kurakurai, wannan dole duk ɗan adam da zai yi mulki. Amma har yanzu Abba ba za ka iya sa shi a kurakuran da Tinubu ba, saboda ku banza ma'aikata suna samun albashi a kan kari, kuma duk sanda wata damuwa ta samu ta al'umma yana ƙoƙari ya nuna damuwarsa a kai. To lokacin da za mu ƙarasa yanke masa hukunci wannan shekarar da za ta fita, mu ƙara ganin ayyukan da ya ɗauko, saboda akwai ayyuka da ya ɗauko manya. Idan ya ƙarasa su, magana ta gaskiya za ka iya cewa ya samu nasara kaso 90 a cikin abubuwan da ya. Kira za ka yi ga matasa, musamman ma a cikin wannan jiha ta Kano, da suke tafiya. To kiran da zan yi da matasa, mu haɗa kai mu yi abin da ya kamata, mu san kanmu, mu yi abin da ya dace, kar mu zauna mu bi wani, mu yi tsarin da zai zo ya taimaki ƙasar. ƙuri'arka ita ce ‘yancinka, ƙuri'arka ita ce makamanka, ƙuri'arka da ita za ta canja zaluncin da ake ma. In har ka yadda cewa gwamnati musamman ta tarayya ta azabtar da kai, ta cutar da kai, ta kawo ma abubuwa na rashin adalci, to ba ka da wani abu da za ka yi, ka jira lokacin zaɓe ya zo, ka ɗau wannan ƙuri'ar ka je ka canja gwamnati. Kuma kar wani ya zo ya kawo ma wani abu, ka zo ka sai da ‘yancinka, ka sai da ‘yancin ‘ya'yanka, ka sai da ‘yancin matanka, ka sai da ‘yancin al'ummarka, wanda kai a karan kanka ba wanda baya ji a jikinsa. In ka tambayi mai mota zai gaya ma a wata yana kashe sama da 200-300 kuɗin mai kawai. Idan ma'aikaci ne ya zai yi nawa ne albashinsa? Kaga ba riba. Don haka kira ga matasa a fito kuma a zo wannan sabuwar jam'iyyar da aka yi ta haɗaka, wata babbar dama ce ta matasa. Muna gayyata su shigo a zo a yi aiki yadda za a zo a samu nasara, domin wannan dama ce tasu wacce za a yi aiki tun daga sama har ƙasa. In ka ce za ka kwanta ba za ka iya ba, to ka zama rago, ka zama me zan ce ne, ka sayar da 'yancinka. Amma mata da matasa suna da muhimmiyar rawa, musamman a mata, saboda su ne ake auro su, cefane ya gagara, abinci ya gagara. Gwara namiji 'yar damuwa in ta dame shi, in matashi ne in ya fito filin bal zai dan samu sauki. Amma mata a cikin gida suke, ciwuka yanzu, ciwon zuciya da ciwon hawan jini duka ya kama matanmu, kuma duk a dalilin wannan gwamnatin. To don haka lokacin da za ku yi musu hukunci ya taho, ku nutsu, kar wata farfaganda ta zo ta yada muku, ta canja muku tunani. A zo a haɗa kai, a zo a yi abin da ya dace.